ku zo a yau saboda ku ne na kalli dandazo tsabar yawan mutane wasu na yi ne zo murna suke taya ku da shi sun yi marhaba farin ciki muna da farin ciki da wannan biki tilas mai farin ciki muna da farin ciki da wannan bikin tilas mai farin ciki Fati amarya gaba bayani Fatima yanzu da ke zahirin ga misali Fatima ke kuma kunsa sai kirin ga su'ali Fatima na karatu banda kayan koli Fatima yawaita yin fushi ko da dalili Fatima kuri a saman kudin harkin dini Fatima farin ciki muna da farin ciki da wannan bikin tilas mai farin ciki to na zo gunka baba iyali kai ma ka san dole ne za a samu yan gurma wa'anda a ko'ina za su tada husuma irin su a ko'ina suna neman dama su wargaza aure kar a samu salama wasar da dukkanin zantukan su ga damke Fatima farin ciki muna da farin ciki da wannan bikin tilas mai farin ciki aure sunna ne ni ma shaida ne kun duka mutane na kauye da birane cikin layin aure ba ware na zaune ko na tsaye ko wa'anda ke a sugunne kama iyali a yau ya wuri Fatima hakan ne masu musu haka na gaban ga sun kwana ba farin ciki muna da farin ciki da wannan bikin tilas mai farin ciki aure ibada domin yi shaida yawa buganda ake ku bada baba iyali ka sai wa Fatima fauda kun sabulu karkasa ta wanka da soda ko ka yi bacci Fati ce za ta tada ka sallah ka yi da ba makara a wajen ka yanzu ka ci farin ciki muna da farin ciki da wannan bikin tilas mai farin ciki ayye a auren masoya sai ka ga gariya wanda ya zai kidaya ya ɗabi kwaya yau Fati shi amarya iyali gunta yaya yau kar ku musanya daure ki mai biyayya idan ya kwashi hanya Fati bai yi masa bangajiya duk aljannar ki tana kasan kafansa farin ciki muna da farin ciki da wannan bikin tilas mai farin ciki ni manzala ne na kuma yi waka na Hausa Idris suna na ta ya zan ɗauki fansa gara ku bani goro guda kuwa na ni farsa dan amanar Hajiya Samira tuna fi kasa tana mini na gode a zuci ta yi nisa ashe mini in bar da to ba zan kina yo fushi ba farin ciki muna da farin ciki da wannan bikin tilas mai farin ciki dangin ku yau kowa yana ta yin murna mata maza sun zo bikin ku sun zauna suna addu'a a gida ku yo zama na lumana sirri na juna na ku kar ku yarda ku tona in ku rike hakuri za ku riski aljanna don hakuri na sadewa su amfana dangin ku ga su a yau duk na gansu sai murna baban amarya yanzu sunan ka zanzana Alhaji Sale baban amarya mai kirki baban amarya kun gaida ki baya ban aiki Haji Hafsatu maman amarya sannunki da mama na ango na gaida ke uwar kirki yau auren danki ake baba iyali hamshaki Hajjara madu bangare na gaida ke momi kawunin ango na gansu du suna murna kawo Umar Kaduna na gaida kawunmu da Alhaji Sa'idu mai samari na taya murna Barista Hussaini Jaji shi ma yana murna na gaida Ado Jaji har ma da Barkindo na gano wa Kaduna
tana taya murna. Husaini shiwa da Delu jaji na gaishe ku. Rahina jaji har ma Amina sannunku. Maimuna Gurore ta zo tana ta taya murna. Na gaida anti Zainab Jalingo da Maimuna da maman Dr. Umar har ma Husaini Jalingo. Na gaida anti Abu har ma da Adamu Kaduna. Na gano adda jare Jalingo ta zo dai. Ina abokan ango ku zo mu taka. Anyi aure. Ayyuma Yamsu har Umar Sulai sannu. Anyi aure. Na gano Ayuba Bamda Fetal yana murna. Na gaida Nasiru da Tela Yasi Mushi. Anyi aure. Ina mutan Kalaba Musa Goje shi ma ya zo. Na gaida Hafsat har ma da Zainab. Anyi aure. Amman da Julius har Aliyu Tamya. Anyi aure. Na gaida Shamsuddin da Muhammad Hadi. Anyi aure. Muhammadula har Sadat Maras Ciwa. Anyi aure. Na gaida da sauki har Abdurrashid Kaiwa. Anyi aure. Har Abdurrashid Usman wala kushiya. Har Abdusalam sanda shi ma bayana. Ban manta Jibril la moto da goko. Kai kawaye suna murna. Ai Ahmadu har Aisha Alhaji Sidi. Fatima Imam Firdausi Tela Ahijo. Maryam Alhaji Gambo sunan ki ban manta. Ko na ce Kalaba yar Hajiya Samira ta. Ina Batulu Bilkisu Dauda na murna. Maryam Geroji na gaida Sharifa da Ummul Salma Fauziya. Na gaida Fatima Tanko. Aiba Fetal families member sannunku. Aisha Adam Antilami Talatu Efo Abubakar Efo Honorable Sanda Adam Efo Baba Alhaji Aminu Bamga. Na gaida Adamu Edi Federal sannunka. Yarima Saddam Dula yana murna. Na gano Yarima dan Juma a taga. Princess namu. Na gaida Abdurrazak. Zan gaida Royal Fathers a wannan wakar. Haji Sale Abubakar Dula na gaishe ka. Honorable Sanda fiye kai ma fa sannunka. Yarima Muhammad babban amarya na gaida. Babba Abdurrahman shi ma fa na gaida. Babba Ilyasu da babba Yunusa. Bani mance da babba Hamad yana murna. Manzala barku manzalan naku. Na gaida dangin ango da amarya. Farin ciki muna da farin ciki da wannan bikin tilas mai farin ciki. Farin ciki muna da farin ciki da wannan biki. Tilas mai farin ciki. Farin ciki muna da farin ciki da wannan bikin tilas mai farin ciki.